Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Isra'ila na kai hare-hare kan Lebanon bayan da Hezbollah ta ɗauki alhakin wasu hare-haren makamai masu linzami a wani martani kan kisan shugaban addinin Iran Al-Khamenei. To ko kisan nasa na iya kawo cikas ga Iran ɗin a yakin da take yi da Amurka da Isra'ila? Kada mu manta akwai lokacin da aka kai hari aka kashe shugaban kasar da kuma prime minister Bahonar, sannan kuma aka taba kai wani hari da aka kashe mutane wajen kusan 70 yan gabade na juyin juya hali da aka yi a lokacin. Kasar da ta rasa waɗannan mutane sannan ta rayu kuma a lokacin ana yaƙi da Iraki, sai dai ma a samu ma wanda ya fi shi zafi ko ya karsashi. A Najeriya, gwamnatin jihar Niger ta ce sama da mutane 300,000 ne suka watse daga gidajensu sakamakon taɓarɓarewar tsaro a jihar. Wallahi na gama gaskiya gwamna ko abinci wani lokaci ma muna gani ma abun ya dame shi a kusan kowane mako sai kaji an je an sace mutane ko an kashe mutane. Gwamna din shi da kanshi ya yarda cewa lallai wannan abun fa gaskiya ba ƙarya bane, yana faruwa. Har wa yau za ku ji cewa dubban mazauna Libya na ci gaba da fuskantar mummunan yanayi na cin zarafi a ƙasar. To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai ku gyara zama don shan labaran duniya tukunna. Isra'ila na kai hare-hare kan Lebanon bayan Hezbollah ta ɗauki alhakin wasu hare-haren makamai masu linzami a wani martani kan kisan shugaban addinin Iran ɗin Al-Khamenei. Sojojin Isra'ila sun bayar da umarnin cewa jama'a su fice daga gidajensu a garuruwa da ƙauyuka sama da 50 a faɗin Lebanon. Wakiliyar BBC ta ce ana iya ganin jerin gwanan mutane da dama na ƙoƙarin ficewa daga kudancin Lebanon cikin fargaba. Hakan na nufin a yanzu Isra'ila na fuskantar hare-hare daga Lebanon da Iran da kuma ƙungiyoyin turjiya da Iran ɗin ke marawa baya a Iraki, duka a lokaci guda. Shugaba Donald Trump ya ce sabbin shugabannin Iran sun nemi a koma teburin sulhu, sai dai wata sanarwar sakataren tsaron Iran ɗin Ali Larijani ta musanta ikirarin, tana mai watsi da duk wata bukata ta koma teburin sulhu. Farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 10 cikin 100 yayin da kasuwannin makamashi a Asiya suka buɗe a ranar Litinin, da fuskantar ƙari mafi yawa da aka samu tsawon watanni. Wannan yana nuna haɗarin da ke tattare da jigilar mai ta mashigin Hormuz da Iran ta sanar da rufewa. Tuni dai ƙasashen duniya suka fara shirin tunkarar sakamakon da ke tattare da hakan, la'akari da cewa ta nan ne ake wucewa da akalla kashi 20 cikin 100 na makamashin da ake amfani da shi a duniya, ciki har da man fetur. Rahotanni sun ce dakarun sojin ruwan Iran na ta kai hari kan dukkan jiragen ruwan da suka nemi kangarewa umarninsu na ja da baya, har ma sun lalata wasu jiragen dakon mai 3. Kasuwannin hannayen jari da suka buɗe da safiyar yau a Asiya sun faɗi warwas. Akwai fargabar cewa rikicin da ke ci gaba da faruwa zai iya yin mummunan tasiri ga tattalin arzikin duniya. An ji ƙararar fashe-fashe cikin dare a birnin Tehran yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai sabbin hare-hare. Kamfanin dillancin labarai na Iran ya rawaito cewa an kai hari kan wani ofishin 'yan sanda. The Gandhi Hospital in North Tehran and 3 residential buildings. Wani mazaunin birnin Tehran kenan ke cewa harin ya shafi wani asibiti da ake kira Gandhi da kuma gidaje 3 da ke kusa da shi a arewacin Tehran. Wani harin makami mai linzami da Iran ta kai ya yi sanadin mutuwar mutane 10 a Isra'ila, 3 a haɗaɗɗiyar daular Larabawa da kuma mutum guda a Kuwait. Babban jami'in tsaron Iran Ali Larijani ya zargi shugaba Trump da jefa yankin cikin rudani. Wani jami'in kasar Bahrain ya shaidawa BBC cewa an kai hari kan bataliyar sansanin rundunar sojin ruwa ta Amurka ta 5 jiya Lahadi, lamarin da ya haddasa gobara. Iran dai ta ce tana kai hari kan dukkan sansanonin sojin Amurka 27 da ke yankin a lokaci guda babu kakkautawa. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Amurka Donald Trump ya wallafa wani bidiyo a shafukansa na sada zumunta, sannan ya bayyana a wasu kafafen watsa labarai inda ya shaida wa jama'ar Amurka cewa ya kamata su kasance cikin shirin yiwuwar samun ƙarin mace-macen dakarun ƙasar a yakin da suke yi da Iran.
an tabbatar da mutuwar sojoji 3 zuwa yanzu, yayin da wasu 5 suka samu munanan raunuka. Da yake magana da NBC, Mr. Trump ya ce hare-haren da yake kai wa Iran sun zama dole, kuma za su iya shafe akalla wata guda. A wani sako da ya aika wa dakarun rundunar juyin juya halin Iran, Mr. Trump ya buƙaci su yi saranda ko su fuskanci mutuwa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yi wa cibiyoyin ba da umarni da sarrafa bayanan Iran mummunar illa a yayin har-haren da ta kai ta sama jiya Lahadi. Ta ce ta kai hari kan wurare da dama ciki har da sashen leƙen asiri da kuma rundunar sojin sama da mashal kutar jami'an tsaron cikin gida. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce hare-haren za su ƙara tsananta ne kawai. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar da cewa a yanzu Birtaniya za ta ba Amurka damar amfani da sansanoninta domin abin da ya kira kai hare-haren kare kai. Mr. Starmer ya jaddada cewa Birtaniya ba ta shiga cikin yakin ba, kuma ba za ta shiga duk wani shiri na kai wa Iran hari ba. Su ma kasashen Faransa da Jamus sun ɗauki mataki irin wannan, inda suka ce za su kare dukkan muradansu a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, Isra'ila ta ci gaba da kai hari kan wuraren Hezbollah a sassa daban-daban na Lebanon, bayan kungiyar ta ce ta kaddamar da harin makami mai linzami cikin Isra'ila a matsayin ramuwa ga kisan jagoran addinin Iran Ali Khamenei. Wannan na zuwa ne yayin da shugaba Donald Trump ke ba da tabbacin cewa Amurka za ta fanshe duk jinin sojinta da aka kashe a yakin. Kawo yanzu dai sojojin Amurka 3 aka tabbatar da cewa an kashe, yayin da wasu 5 suka samu munanan raunuka a yakin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar. Dakarun Isra'ila sun bayar da umarnin mutane su fice daga garuruwa da ƙauyuka akalla 50 a sassan Lebanon gabanin lugudan wuta a wuraren. Tun da farko an jiyo karar fashewar makamai a kudancin Beirut, inda ake zaton nan ne madadalar mayakan Hezbollah. Shugaba Trump ya wallafa wani bidiyo a kafar sada zumunta, kuma ya jaddada saƙon bidiyon a hirar da 'yan jarida, inda yake kira ga Amurkawa su kwana cikin shirin cewa za a iya yin asarar wasu daga cikin dakarun ƙasar a wannan yaƙi. Combat operations continue at this time in full force, and they will continue until all of our objectives are achieved. Ya ce ana ci gaba da yaƙi gadan-gadan a halin yanzu, kuma za a ci gaba har sai mun cimma muradunmu. 3 U.S. military service members have been killed in action. An kashe dakaran Amurka 3 a fagen daga, kuma abin takaicin shine za a iya ƙara kashe wasu a nan gaba. A yau Litinin, Isra'ila ta kaddamar da hare-hare akan abin da ta kira maɓoyar mayakan Hezbollah da ke Lebanon, bayan ƙungiyar ta harba makamai masu linzami cikin Isra'ilan. Isra'ilan ta kuma tabbatar da cewa wani hari da Iran ta kai a birnin Bet Shemesh ya kashe mutane aƙalla 9, kuma shine mafi muni da aka kai cikin Isra'ilan tun bayan fara wannan yaƙi. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya sanar da cewa ƙasarsa za ta amince a yi amfani da sansanin sojinta wajen kare duk wani harin makami mai linzami daga Iran. The United States has requested permission to use British bases. Ya ce Amurka ta nemi amfani da sansanonin Birtaniya domin tabbatar da kariya. Mun yanke hukuncin amincewa da wannan bukata domin hana Iran harba makamai masu linzami zuwa sassan yankin. Mr. Starmer ya jaddada cewa Birtaniya ba ta da hannu a hare-haren farko da aka kai wa Iran, kuma ba za ta shiga kai wa ƙasar hare-hare ba a nan gaba. Tuni dai wannan yaƙi ya janyo tashin farashin mai a kasuwannin duniya a yau Litinin. Rahoton da Badamasi Abdulkadir Mukhtar ya haɗa mana kenan. To masana harkokin siyasa a gabas ta tsakiyan sun fara bayyana ra'ayinsu akan abubuwan da za su iya faruwa a Iran da ma gabas ta tsakiyan bayan mutuwar jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei a wani hari da Amurka da Isra'ila suka kai ƙasar. Hukumomi a Iran dai sun sanar da naɗin Ayatollah Ali Reza Arafi a matsayin jagoran addinin ƙasar na riko kafin a zaɓi sabo. Majalisar manyan malaman ƙasar mai mambobi 88 ce za ta zaɓi sabon jagoran addinin. Farfesa Tukur Abdulkadir malami ne a sashen kimiyyar siyasa da dangantakar ƙasa da ƙasa a jami'ar jihar Kaduna da ke Najeriya, kuma ya mun ƙarin bayani kan yadda yake kallon lamarin. To gaskiya abubuwan da za su faru kusan suna kan faruwa, misali yakin da ya ci gaba, kuma abubuwan da Amurka take da fatan faruwa, ko a ce a samu bore ko kuma a ce jama'a su ta da kayar baya ko kuma ɓallewan
irin abin da ya shafi kamar yakin basasa, abubuwan da suke faruwa har yanzu ba su nuna haka ba. Akwai wasu ginshiƙai da suke rike da juyin juya hali na Iran. Waɗannan ginshiƙai duk wani wanda yake shugabanci a ƙasar, ko jagora ko kuma shugaban ƙasa da aka zaɓa, to ba sa barranta da waɗannan tsare-tsare ko waɗannan manufofi. Waɗannan manufofi shine tabbatar da 'yancin Iran a matsayinta na mai cin gashin kanta. Na biyu kuma shine goyon bayan Falasɗinawa. Na uku, goyon bayan duk waɗanda ake zalunta a duniya. Saboda haka bani tsammanin akwai wani jagora na addini da zai zo yanzu wanda zai iya cewa zai juya ma waɗannan manufofi baya. Sannan kuma bani tsammanin mafiya rinjayen mutanen ƙasar Iran za su so ƙasarsu ta koma kamar 'yan amshi shatan Amurka, yadda da yawa ƙasashen da suke kewaye da ita suka zama. To kamar akwai wani gibi da kake ganin hakan zai haifar ko wani tasiri da zai iya yi musamman ga aniyar ita Iran ta kare kanta? Wato idan aka yi la'akari da duk wani tsari na juyin juya hali, in dai tsari na juyin juya hali ne, to gazawar ko rasa mutum ɗaya ko mutum biyu ko jagorori bai cika tasiri a wajen yadda tsarin ƙasa yake, ko kuma in yaƙi ne. Kada mu manta a shekarar 1981 akwai lokacin da aka kai hari aka kashe shugaban ƙasar a lokacin, shi Ali Rajayi, da kuma ainihin Prime Minister Bahonar. Aka kashe su waɗannan shugabanni, sannan kuma aka taɓa kai wani hari da aka kashe mutane wajen kusan 70 da wani abu, wanda su waɗanda aka kashe kusan za a ce su ne 'yan gabade na juyin juya hali da aka yi a lokacin. Saboda haka ƙasar da ta rasa waɗannan mutane, shugaban ƙasa da Prime Minister, sannan ta rayu kuma a lokacin ana yaƙi da Iraki, bai zama na ƙasu, sai dai ma lokaci a samu ma wanda ya fi shi zafi ko ya fi shi ma misali karsashi, a bisa la'akari da irin ƙalubalen da ƙasar take fuskanta a yanzu. Yanzu cikin mutanen da ake hasashe, farfesa, wa kake ganin zai iya gadarsa? Ni ina ganin aka yi la'akari da yadda ƙasar take a yanzu da ƙalubalen da take fuskanta, za su fi kallon wanda ake ganin yake da karsashi da ƙarfin gwiwan da zai iya jure ma dukkan ainihin tursasawa har ya kai ga shahadarsa. Kaga wanda yake ya rike shugabanci, misali kaga babban alƙalai ƙasa, ai kaga dai misali tasirin shi daban yake da wanda yake yana da ilimi na addini ko yana da ilimi na zamani, alhali kuma kila bai da ƙwarewa ta wajen shugabanci, domin me bai samu damar da zai ƙwarewarsa ba. Saboda yana ewa kuma ya zama na kila shi kan shi Ayatollah Ali Reza din ya kasance tun daga shi har an ba shi riko, kila wannan kuma ya ƙara zama wani ta goma shi gare shi, kasancewar kuma shekarun 67 ne. Kila wannan ya zama wata hanya da za ta iya ƙara zama buɗi gare shi ta wajen samun damar jagorancin Iran, musamman a wannan hali da take fuskanta, wanda tun bayan yakin da Saddam Hussein misali ya ɗora a kansu aka fara yaƙi shi tun daga 1980 har zuwa da 88, ƙasar Iran ba ta taɓa fuskantar barazana da kuma ainihin matsi daga manyan ƙasashen duniya, musamman Amurka da Isra'ila, irin wannan lokaci. Farfesa Tukur Abdulkadir kenan, masanin diflomasiyya a Najeriya. To idan muka je Najeriya yanzu haka, gwamnan jihar Niger Umaru Muhammadu Bago ya bayyana cewa fiye da mutum 300,000 ne suka watse daga garuruwansu a ƙananan hukumomi 10 na jihar sakamakon tsananin taɓarɓarewar tsaro. Gwamnan ya ce har kawai yanzu ba za a iya ƙididdige zahirin adadin waɗanda lamarin ya shafa ba, saboda 'yan bindiga na ci gaba da kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa. Honorable Obenu Nunana shine kwamishinan watsa labarai na jihar Niger, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Zubairu Ahmad. To lallai haka din ne, kowa dai ya sani matsalar tsaro aikin kowa ne, gwamnatin da manyan da shugabannin gargajiya da shugabannin addini da shugabannin siyasa, duk harkar kowa ne, ba harkar mutum ɗaya ba ne. Shi gwamna ya riga yin bayani, ba abin da aka bari ba a yi ba akan a nema sassauta kan wannan dabbabin da ya dabbai mu akan harkar tsaro. To zan tabbatar maka a kowane lokaci da aka kwashe makarantar fafirin nan, wallahi na gama gaskiya gwamna ko abinci wani lokaci ma muna gani ma abun ya dame shi. Duk wani harkar gwamnati ma ya sa aka bari tukuna, in ba ya ga an dawo da yaran nan ba, wallahi bai samu kwanciyar hankali ba. To da yake waɗannan matsalolin ba guda ba ne, akwai ma na ƙungiyoyin Boko Haram da sun sha shigowa, sannan ga na 'yan bindiga a baya-bayan nan. Kamar ya girman wannan matsala take? To kaga ko cikin makonnin nan an samu irin wayan abubuwan, especially inda akwai Borgo Kingdom nan, kasan muna da parks da yawa, can suke zuwa suke buya. Gaskiya kam a Niger kam abun yana da girma, don a kusan kowane mako sai kaji
an je an sace mutane ko an kashe mutane. Gwamna ɗin shi da kanshi ya yarda cewa lallai wannan abun fa gaskiya ba ƙarya bane, yana nan yana faruwa. Kamar za ku yi kwatanta adadin mutanen da ma ana samun su sun bar garuruwansu ko sun taru a sansanin gudun hijira haka? To ba abu ne da wai yana faruwa ya tsaya bane, abu ne yana cikin faruwa. Yau ka ji gobe ka ci. So gaba ɗaya kwamfani ake na records ɗin adadin mutanen da aka sata da sauransu. Akwai alƙalumin da ake cewa za su kai fiye da mutum 300,000 haka. Akwai gaskiyar haka din? Haka din ne. Wani ƙoƙari ita gwamnatin jihar Neja ke yi na ganin cewa an shawo kan wannan matsala ko kuma neman agaji daga gwamnatin tarayya? Don yanzu na fara ma lissafa maka abubuwan da aka yi, harkan bada motoci ne, harkan bada gudumawa ne ga DSS, ga police, ga sojojin makansu, sai dai kawai gyaran Allah. To amma gwamna ya tabbatar mana cewa ita federal government a kwanan nan za a ga canji, ko sun kara shirin aje a take wayannan issues din. Akwai wannan shirin a gefen gwamnati federal government da kuma ita state tana shirye take da bada goyon baya. Saboda haka mu kawai za mu roƙi jama'a ne a kara hakuri a ci gaba kuma da addu'a. Wani abin kuma sai ka kara da addu'a. Saboda haka za mu ce mutane a zuwa Niger a ƙara haƙuri, ba Niger kadai yake faruwa ba, amma mu ma mun samu namu shiya ɗin mu ne, amma ba za mu ce shikenan abin shi haka ba. Roƙon mutane da roƙon jama'a muke, abun process ne, sai kuma dole sai an bi process ne. Honorable Obe Nunu na kenan kwamishinan watsa labarai na jihar Niger. To a jihar Niger har ma da Yamai da ke jamhuriyar Niger yanzu haka agogo na cewa karfe 7 ne saura minti 14. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.